Madam Shalele! Madam Shalele! Shalele madam! Ki bude goba madam! Shalele madam! Madam Shalele! Me ya faru? Ki gani, zo! Faɗa mun mana. Ki zo kawai ke dai, ki zo mu je ki gani. Kofa a rufe take, me matsalar? Koba a rufe take mana, amma zo ki ga koba da ya bude wa kansa. Ina kuma ya je? To ya sani. Wallahi na san cewar bayanan. Wai ina ya tafi? Ko ina ma ya tafi? Ko ma dai wane ne wannan? A tarihi ma ni ban taɓa jin yaransa ba. Shiru. Wayo! Ya masa faddal, kaga shan masa, ka je ka dake shi. Sauyi mana fandiyar? Sauyi mana fandiyar? Madam Shalele! Ka dake shi fandiyar? Sauyi mana. Sauyi, ku ɗauko shi. Shalele madam ki zo nan! Ku ɗauko shi biki. Saurare ni madam! Wa me ya ki to mana? Me ka aikata haka fandiyar wayo? Ki manta da wai mana! Kawai ki to nan! Ki to! Sauri ki zo ki buya nan! Masu ki buya ba, ki irin maza ba ki ji tsoron nan. Me haka fandiyar ka ce mun hafa rotar da musa kai, amma kake jin tsoron mutum ɗaya? Ana ne wannan, me yasa ke tunanin yin zanya barota? Me zan yi? Kada ki zama yarinya mana, ki dinga yin abu da gaske. Kan yi waya ce. Kai ga. iPhone ɗita? Kai! Wayo. Kai ka dana sha mana. Kai. Kai me kake kallo? Dalla can ware daga nan. Taba sama, ni ma koma a cikin nan.